dai zan fara, wanda yoni yasa a yanzu na rera baitoci gunsa Hamadu zan rera. Baban Kasim da Zainaba shi na lura, ya zarce kowa gurin ilahu haka. Girma sai kai wallahi ba tamkarka, annabi ka wuce dukkanin makiyanka. Shakti Jani da Jiyali gaishe ku, Barhama Inyas da Shehuna labbaiku, Abdul Ahadi Uba garan nabiku, ku zanar ke ku kai nugun manzanku, daga Amina da Halima ya labbaika. Sallallahu alaika sayyidina wa habibina rasulullah. Girma sai kai wallahi ba tamkarka, annabi ka wuce dukkanin makiyanka. Na rantse annabin mu sai an bika, tilas ne annabin mu sai an soka. Na rantse dan Amina babu kamar ka, sanni nabi dan Amina tulan baika. Wallai ni annabin mu na gaishe ka. Girma sai kai wallahi ba tamkarka, annabi ka wuce dukkanin makiyanka. Girma sai kai Jamilu bawan Allah, in na tuno ka kuka nike yi maula. Ya annabi hamidan rasulu na Allah, ranar ceto kula da ni Abdallah, baban Zara uban gidan Jibrila. Girma sai kai wallahi ba tamkarka, annabi ka wuce dukkanin makiyanka. Ya nurul alami na kai manzo ne, ya sattaru abin yabo na kai ne, ya fatahul alami na yar maula ne, na nabi mai san ka annabi ne, ranar mashahuri na ganka rasula. Girma sai kai wallahi ba tamkarka, annabi ka wuce dukkanin makiyanka. Annabi Yusuf da Nafisa ne ke sanka, sai ne awwal gaban ka zan labbaika. Mu mun so ka dare da rana rasula, baban gara da Kasimu sirrillah, sannan mijinna na Zainabu Muharramla. Girma sai kai wallahi ba tamkarka, annabi ka wuce dukkanin makiyanka. Ya ziljuli nabi salamu alaika, ya najmu rabbi assalamu alaika, ya barillahi assalamu alaika, ya nasarullahi assalamu alaika, dawwamaran mu muhammadun rasulullah. Girma sai kai wallahi ba tamkarka, annabi ka wuce dukkanin makiyanka. Girma sai kai wallahi ba tamkarka, annabi ka wuce dukkanin makiyanka. Kai ku bar ni yanzu ga shugaba abin yabo dan Abdu, jarumin da bashi da farko da karshe arzikin Shema'u, ya Mahamudu, ya mai Allahu, ya makura abin yabo fitahu. Takawar ka lafiya dan Amir dan Abdullah Musubahu, wanda ya ka na tabbatar zai ihu, wanda ya so ka ai dole ya so Allahu. Jarumin Badar, jarumin Uhud Abdul Fattahu sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masoya sayyidina rasulullah, kuna saurara wannan yabo ne daga bakin yan uwanku Sayyidi Yusuf da Sayyidi Awwal da Sayyida Nafisa, karkashin jagorancin madrasatul Maulana Shehu Abdul Ahad Inyas wa Tafizul Quran, hayin ka daure unguwan Baso, Kaduna State. Allah ka suturta mu, ka wadata mu da soyayyar sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Girma sai kai wallahi ba tamkarka.